maza salamu alaika labbaika da imamu ya ta kamar su Bilal maza salamu alaika labbaika da imamu ya ta kamar su Bilal ya wahidin samadin abin nufin nan da bukata mai sauya ɗazu da yanzu rabu sakar na wahalta balla minin ka makaki na wake abban binta sayyidin sadati majingina da hajamido ya rabinin ka salati ga Mustapha Mahmud daddada kai masaninki har ma na ce alhamdu sa'ali da saba mabiyan da mujidu sun kara sirrin naka abin yaban mu kalilu sallama ta a gare ki sirrin buwayar Allah gaisuwa ta a gare ki mai kwarjini da kamala ya mabudin duka kairi Fatima sirrin Allah sayyada askan sadari in wake da haka malu gaisuwa ta zan mika kun iyalan mabaruka mai gida shakti jani tiyali na gaishe ka kaulayi na gaishe ka shakku tuhat labbai ka gaisuwa ta a gare ka shehu salis maula maza salamu alaika labbai ka da imamu ya ta kamar su Bilal namijin maza labbai ka ya mai gidan su kalamu ya arzikin mawadata labbai ka da imamu ya sannadin duka kaunu kai ne kadai ka tambu ni banda wanda ya kai ka ya mai gidan su Bilal ya masanin duka gaibu ni kai nake wa kasida ɗalibin tallawa azza kai kadai ne mamu da ka zarce dukkan ilmu shugabana mai rauda kai ne kadai dai a sama kowa kasan ka jamilu labai kada karimu san baya kai a halitta ka kera dukkan kaunu kai kadai ne mai dasta ta bage daktar ruhi kamai da shi mai tsafta ba wanda ke da isar nan bayan kada halilu shi ne fa daktar ruhi dan abdu sirran Allah dukkan abin da ya tauye zai mai da shi bajimalla shi gagarau ne da masanin lamuran Allah dan abdu ta zarce badi mai koraman salsabilu maza salamu alaika labbaika da imamu ya ta kamar su Bilal ya madubin al'umma kai ne abin duban mu dai da kai muka yanci kai ne cikar kadarin mu dan kai ka zama da tsari har zuwa gun mai ba mu ka shafa duk aibun mu mun gode ruhu kalilu labbai kada hajamilu ya ta kamar su Bilalu mai gidan ruhu kalilu abba burin su batulu sirrin sanin marasulu ya tanadin mu jamilu duk wani babu kamar ka abban suna na batulu ya Mustapha gaishe ka duk kauna ba tamkar ka kai ne kadai bana dauka ni dai ina kaunar ka na bi ka bani barin ka hidimar ka ni bana dauka yarje da ni in ganka dan Abdullah abban ka dan Amina ummin ka dan Fatima fadiyar ka yarje ka bar ni ana ka kullun nazo gaishe ka in ganka in ta yaban ka ni ne fa mai kaunar ka ya kuba ne da yaban ka labbai ka sirrin Allah ya ta kamar su Bilal maza salamu alaika labbaika da imamu ya ta kamar su Bilal sannu majinginar halitta Mahmudu mahi kai ne dai abin yabo na ba zan bari ba sannu majinginar halitta Mahmudu mahi kai ne dai abin yabo na ba zan bari ba ya Allah rahimi na da takas da kaina sirri wanda za ya fuske ni na manta kaina shi ne na fida ilahu ka zubo abuna in ta dayanta mai gida na Mahmudu babba sannu kadai takar ilahi na gaban karatu kai ne tanadin halitta mafakar matattu kana da dukkanin makamai mai samu yantu kai ne tanadin mu dahani kai na zaba waye ne kamar ka dahani ban sani ba kai ne sitirar ilahu mai kyau da haiba ba dan kai ba shugaba da mu san da shi ba kai ne ka kadai ta Allah muka san da rabba ka zama garkuwa ga Allah har ma da bayi ka tsamo da mu akan yi mun bar bulayi ba dan kai shafi'ul wara da ba mu layi mun shiga dimuwa muna bautar wani duba sannu majinginar halitta Mahmudu mahi kai ne dai abin yabo na
ka seto da mu muka gane Allah, ka ce mun rike shi mu bi shi gami da sallah, kowa ya rike ilahu san baya kwalla, ya zama mai rabo a yau mulmashar kudu ba, mun gode barin masoyi ka ba mu gata, ga sha sannadin kada ha mun bar makanta, mun zama masu yada kaunar ka gami da bauta, a rike shugaban halitta har ma da rabba, ya na daban a duk halitta Mamudu Mahi, ya igiyar zuwa ga Allah sirrin ilahi, ya ɗaya wanda ba na biyu kaunar ka tahi, dukkan duniya da aljanna ba zan rage ba, duk mai sarrafa wato ya bi shugabana, dan shi ne kaɗai matsera mai ba da janna, hannun rabbana ilahu shi ne gwanina, duk mai san abin ilahu ya bi dan suwai ba, sannu majinginar halitta Mamudu Mahi, kai ne dai abin yabo na ba zan bari ba, ya masanin Allah sarki lambai kaɗa a masoyina, ya masanin Allah sarki lambai kaɗa a masoyina. Assalamu alaika Rasulallah mafakar halitta jidin tsira, ya jijiyar kudurar Allah na jamul guda abban zara, lambai ka sannu abin nema ainir wara marashin tsara, ya tanadin dukkan bayi shamsul huda sannu maulana, ya masanin Allah sarki lambai kaɗa a masoyina. gaba dai mu je mayi ɗayin sarkin isa nurin layi, ya masanin Allah sarki san ba kamar kafa wallahi, kai ne a can kai ne a nan kai ne saman abdullahi, kama mai fadar Allah ta ko ina ya masoyina, waye kamar ka masoyina farin cikin duk al'umma, kai ne kadai kaga Allah sarki bai jabi abul umma, ka gan shi ya baga ne ka masoyin rabbana, ya abin nema kai ne kadai muryar Allah dan abdullah masoyina, ya masanin Allah sarki lambai kaɗa a masoyina. kaje alau sannu ta ka daidai mujitta ba ainihin lahi, namijin maza sannu labai kaya shugaba da ta ruhi, ya sitirar masiraita da kaje da kyau ruhi kai ne na kama tsani na haran da zan fada aibuna, ya masanin Allah sarki lambai kaɗa a masoyina. labbai kada a masoyina, ya garkuwa ta karimullah, kai ne kadai tsani na ni ya shugaba na aminillah, bayan ka ba wani mai girma koran da kato yake kwalla, kai ne kadai mai cika da isa goran bukatan ummina, na jabal huda sannu maulana taskar ilahu makakina, ya sannadin samun komai kai ne na dab da makakina, shabi cika shakirari almukutar santar makakina, ya masanin gabiyar Allah Mahmud sirrin makakina, ya masanin Allah sarki lambai kaɗa a masoyina. ya sayyidi ya rasulallah sarkin isa annabin kowa, ya masanin dukkan komai gaba da mu je dan kuran shawa, mai martaba masanin Allah ainul wara mara sifatuwa, ba masanin halitta kausai rabu Allah makakina, ya masanin Allah sarki lambai kaɗa a masoyina. kaunar ka ce sutura ta ni ya Mustapha da mai maka, kai na rike Mahmud na Allah kan ka ba na gudun duka, kai ne silar samu na ni ya shugaba ɗalibai ka roko nake wata alfarma in dan kaɗa muradina, mai cikar martaba da makamai sannu ya gun ma'aikina, gani na zo gare ki batula zo ki sharan hawaye na, mai cikar martaba da makamai sani ya guma aikina, gani na zo gaban ki batula zo ki share hawaye na. sallama ta nake a gare ki sayyada yar ma'aikina, sammako na bayo maki fadi maza da gani da kokona, bukatu sun yawa a gare ni na ima share kukana, ki yaman duk abin da ya gagara sayyada yar ma'aikina, ba a zo da kuka bunki buki share hawaye ba, gani na zamto maki yaro ajizi mai yawan jazaba, taimaka sai ta ruhi na ki aminta ya yar gidan babba, in zamo mai sunuki kan ki batuli ke ce muradina, ke kadai ce muradina, bayan ki ban gabin so ba, duk wani ki ake ya labe zara ya yar gidan babba, ba kamar ki kakaf a halitta kin daban ko abun rabban, ke kadai ce abin da ya masu ya yar maikina, sannu sannu salima fadima ya na na gairiya, ya abin so abin kauna ta fadima baburan shiya, ya hijabin nan da ya boye rabbana ke bace matsaya, labbai ki karfin sadauki ali sharif ya ginshikin raina, wace ta kai ki mukamai sai ya da ya yar masoyina, dukkanin mai isa da mukamai na kasan ki murai, karshen girma kure matsayi fadima ce abin sona, ta
ya shallake dukkanin girma baburan shi ya bada manana. Mai cikar martaba da makamai sani ya guma aiki na gani na zo gaban ki batula zo ki share hawaye na. Ai ita ce mai isa da isarwa kun ilahu makakinta, kowa ya je kun ilahu da sarki Fadima ce ta margata. Duk wanda ko kaga ya wahala ya kyala dai sirrin gata, mafita kawai da ya ce dangi mu buna na taskar magagina. Kakakiyar Mahmud Habibi sayyada mai tukar gata, ya garkuwar ulama ubatula biyar dukkanin mata, ke ce uwar anbiya umatsera sayyada ce kadai mafakata. Sannan Mamar Hassan da Hussein Sharif ya yar magina, ya sayyada da na Shamsiyya roko nake yarda inganki, ko ina a cikin bacci na Fadima yarda inganki. Sharan hawaye a wannan roko Fadima karan sanki, ki da ni tsantsar kaunar ki bakuran shi ya yar manzona. Nan ne nake so na sa aya a cikin yaban ki bakairiya, ni ne masoyan naki batula ya kuba mai yawan gajiya. Taimaka haskaruhi na ya zamo a kan ki fa ban gajiya, in zamo ban gani ba na ji kan ki zara bar kauna. Mai cikar martaba da makamai sani ya guma aiki na gani na zo gaban ki batula zo ki share hawaye na. Ahlul baiti madaba ta gaishe ku nake jinin nana. Ahlul baiti madaba ta gaishe ku nake jinin nana. Assalamu alaikum garzaye ƴaƴan mabaruka su baye, na zo a gare ku tabbaye, baitoci ne garan goye ku zamani in tarerawa. Ahlul baiti madaba ta gaishe ku nake jinin nana. Ku ne tsani gurin Allah kowa ya rike ku bai kwalla, ni san ku kade nake zalla, ni ba ni barin kuma dalla, ku ne tsani na dabawa. Ahlul baiti madaba ta gaishe ku nake jinin nana. Gaba da masoya na jikokin da maulana, ni san ku nake a ruhi na dirrin tsini ina kaunar alun zahara yan baiwa. Ahlul baiti madaba ta gaishe ku nake jinin nana. Wai na ya kamar su dangi na ƴaƴan ma'asumiya na su ne ke yin rabon janna, san babu kamar su dangi na su ne bango na dabawa. Ahlul baiti madaba ta gaishe ku nake jinin nana. Mai san rahama ya kama su, mai san baiwa ya kama su, mai san ilimi ya kama su, dukkan komai yana bunsu su ne taskar magagina. Ahlul baiti madaba ta gaishe ku nake jinin nana. Labbai ku nake masoya na ƴaƴan alimai gida kuna, ku ne kuka kara sarki na, kun sa an san shi ko a ina. Labbai ku cikar muradi na. Ahlul baiti madaba ta gaishe ku nake jinin nana. Wai na ya kamar kubun Allah, ku ne ahalin nabiyillah, kuma na ji akan ku yayi shela, kowa ya rike ku bai kwalla, ya rabauta abun magagina. Ahlul baiti madaba ta gaishe ku nake jinin nana. Sababu ne ta ko ta ina sun zarta sa masoya na, dan su Mahmud ke kauna, ya so su da gaske dangi na, su ne fitinin ma'aiki na. Ahlul baiti madaba ta gaishe ku nake jinin nana. Ahlul baiti ina son ku, na so duk wanda ke son ku, na kyalafa wanda ke kin ku, dirrin tsini ina son ku. Ahlul baiti jinin nana. Ahlul baiti madaba ta gaishe ku nake jinin nana. Ahlul baiti ku duba ni dan na zama mai yawan rauni, ku tsaya mani dangacen aini, in dinga yaban ku Husaini da Hassan Zainab masoya na. Ahlul baiti madaba ta gaishe ku nake jinin nana. Ashabu mazan fama jinjina ta nake a gare ku har da ma baitin girma. Ashabu mazan fama jinjina ta nake a gare ku har da ma baitin girma. Ya sabu mazan fama yau gare ku na zo nema, kun yi wa Mahmud na Allah hidima masu alfarma, shi yasa na biyo ta wajen ku kai mani in yo hidima. Ya sahabu mazan fama Allah kara da din girma. Ashabu mazan fama jinjina ta nake a gare ku har da ma baitin girma. Assalamu alaikum mazaje masu kyau masu alfarma, da sallama na tawo a gare ku ashabu mazan fama. Ku ce da ni wa alaika salam ya ku ba zo shigo kai ma, sai ku ba ni dukan dama in yaban ku mazan fama. Ashabu mazan fama jinjina ta nake a gare ku har da ma baitin girma. Dan ko babu ya ku ga ma'aiki kunkure duka mai girma, ku bane na jikinsa kullum ba ku kyala abul umma, ko da yaushe kuna nan tare farin cikin hukumar hidima. Kunkure duka mai girma dan ku ga girma. Ashabu mazan fama jinjina ta nake a gare ku har da ma baitin girma. Ku kuke kare Mahmud ko da yau
kuna nan ma kun yi fansa na ranku da ya'ya dan kawai ku yi mai hidima ba ku tsoron dukan wahala kansa dai kun yi duk hidima dukiyar ku da lokuta kun sakar wa mai rahama ashabu mazan fama jinjina ta take a gare ku har da ma baitin girma ku bare yarda dun Allah ashabu masoyana duka wanda ba ku ba yana cikin sakadan kina ku bare masu certificate kun ilahu makakina kun kula masaruhinsa a hasken al'umma ashabu mazan fama jinjina ta take a gare ku har da ma baitin girma kai ashabu mazan fama sun daban kai abokina sun daban ko abun Allah sai ka kan duba Qur'ana radiyallahu anhu yace dan uwa ka ji hujjana banda da masoyina babu tamkar ku ko a sama ashabu mazan fama jinjina ta take a gare ku har da ma baitin girma bai ku zan ta faɗa a gare ku na dabdada masoyina san ku ya ba zama wajib ne wanda yake ku zai kuna kaunar kuma ai fa soyayya ce kun Muhammadu gatana ni ina san ku duk rantsi ku bani dama in hidima ashabu mazan fama jinjina ta take a gare ku har da ma baitin girma asalin cika da makami sun cike a gaban ka ya rasulallahi na kira ka ka amsa asalin cika da makami sun take a gaban ka ya rasulallahi na kira ka ka amsa assalamu alaika na mai kyan fuska mai gida mun soka ba mu yi maka shakka kai kake da mukami gun ilahu ganinka babu mai matsayinka in akwai inji sawa yake da mukami banda nurin lahi shi ilahu ya zaba na faɗa wallahi baya yi da wani saban da abdullahi zil jalali ka karan sirrikan begensa na tuno saukar ran zuwansa maka burkina sun karye dan cikar matsayinka kora mata kare dan a nuna isarka rabbana ya rabu karan zuwanka kasa wa aka yi waka yan uwa na kunsa ni kwana gama dubi yan uwa na kunsa na gano ba kowa sai guda marasa shi yake dai sirnan yan uwa kuma bisa asalin cika da makami sun take a gaban ka ya rasulallahi na kira ka ka amsa assalamu alaika mustafa labbaika ka fure duka kalma wadda za ta faɗe ka rabbana ya yabe ka don ko ba tamkar ka na rasa wata kalma wacce za ta nufe sa na kira ka ka amsa mai gida labbaika in ji ka ce man dai zo faɗan albarka dan isar umminka da yarda na ganka sai ya da amina ka ji tasa wayyo ni Allah ban ga manzo na ba mai kira mai hanci da mai kyan haiba mai fari ga kamshi da mai kyan nasaba mai gani daga baya ba da ya wai gaba da habayyin waige ba irin ka bane ba shi ma'aiki shine ba ina ta zaba ba shi kawai na daban ne shugaba mai haiba mai ganin al'arshi ba da ya hanga ba shi kawai baka bar shi nan a inda ka duba kwalliyar sama aiki ta wuce a faɗa ba in ya motsa kamshi kai ina in ganka in ya razo hanya ko ina ya ɗauka in ya meke a tsaye ba ka gane gabanka in yana yin taku ya wuce da ganinka in ya fara bayani dan uwa sai barka sai ka ji wani shauki na shiga kirjinka mai shiga mai daɗi ba ka gane akwai ka jijiya gabanka tusina labbaika da hayar da na ganka dan isar abbanka sai ya ji abdullahi shi fa ne abbansa asalin cika da makami sun take a gaban ka ya rasulallahi na kira ka ka amsa nan fa ne zan huta ya rasul ka amsa dan isar sarkin ka da hayar da ka amsa dan isar abban ka nura gani ka amsa dan isar ummin ka
ya rasul ka amsa dan isar badin ma mai gida na ka amsa dan isar su gare ka shugaba mai hafsa karaban so tsantsa mahaɗin sana amsa in yabo in kara shugaba na ka amsa duk idan na ɗauko shugaba na ka haska dan isar badin ma ya rasul ka haska ni bana yo dace na zamo mai sanka bisalam shugaba ni kabar na anaka bisalam shugaba ni ka yarda na ganka bisalam shugaba bambarin begenka bisalam shugaba na yi riko da fadarka bisalam shugaba naka ne da yabanka asalin cika da mutane sun take a gaban ka ya rasulallahi na kira ka ka amsa mai yabo sunan shi ya kuba na ma'aiki karkashin manin nan yake da masauki rabbul amince man in gada hama aiki godiya ta kunka rabbu Allah sarki asalin cika da mutane sun take a gaban ka ya rasulallahi na kira ka ka amsa asalin cika da makami sun take a gaban ka ya rasulallahi na kira ka ka amsa